zuwan ki ma ki zo ki zauna zaman dajiro wannan ya buge in ya zauna da namiji ya dinga dukan ki dukan da iyayen ki ba ki taba miki ba to idan kin zauna da su hakan zai faru da ki ba zai faru ki ba ki zo ki zauna dajiro wannan saurayi ya buge ki yau ya buge ki gobe wani ma ya hana ki kuɗin abinci sai dai ke ki je ki nema ki ɗauka ki ba akan ni duk me yasa ba zan zauna in yi bautan nan a cikin gidanmu ba sai in zo in bi ka na ɗaya ka wulakanta ni na biyu ni a gidanmu ban kwantar da hankali na zauna a iyaye na suna min faɗa ba wai ni ina nuna wai ni mace na yi zuciya duk me baki zuciya da samarukan bariki ba duk me ba mu yi zuciya da wai mu zo mu zauna wai abun kunya ne wanda bai kai ya kawo ba yana namiji wai ya buge ki ya gana miki azaba kina mace wallahi mace aka sani da haji ba namiji maza hajin ne suke da shi wallahi mace idan ta ja wani namijin a kasa wallahi sai ya gane kuransa idan ya ja ta ja shi wallahi sai ya yi hankali da kansa to akan me bara mu musu haka